Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hayatu M. Salis. Da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sultana, ma'abociya kyau, ma'abociya sanyayyen murya haɗi da zazzaɓin sauti. Haƙiƙa ke ta musamman ce a duniyar kyawawa. Kyawun adanki na rikita sauran 'yan mata da jin cewa ke kaɗai ce kyakkyawar halitta mafi kyawu a cikin kyawawa. Ke ɗin ta musamman ce a duk inda na musamman ya kasance. Haƙiƙa Ubangiji ya miki sanyayyen idanu masu sanyayyen kallo da kuma kyawun ambato. Haƙiƙa ke ta musamman ce a duk inda kyau yake, kuma sannan ke ta daban ce a inda tarbiyya take. Kin yi nisa inda kika wa dubun mata rata ta kowane ɓangare. Haƙiƙa idan za a kwatanta adanki ko ɗawisu ma albarka, kyawun tafiyarki kuwa ko wahainiya albarka, hasken idanunki tamkar hasken walƙiya, sannan nazarinki da imaninki yayi daban da na sauran mata. Ke ɗin ta musamman ce Sultana, ki ta musamman ce Sultana. Ki kasance ma abociya haƙuri a kowane lokaci, domin shi mai haƙuri shi ne yake tadda sa'a a kowane lokaci. Haƙiƙa kin mori tarbiyya da ɗa'a da komai na rayuwa. Allah ya ƙara miki lafiya Sultana. Ina godiya daga naki Hayatu M. Salis. Ina miki fatan alkhairi.